أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. a wannan karan bayanin mun halaye muna son mu bayani kan gwarzantaka da kuma tsoro. Bayan mun gama bayani kan muhimmancin yin tunani, mutum yi tunani kan abin da yake mai kyau, alheri ga mutane, alheri ga kansa, alheri ga makotansa, alheri ga iyalinsa. Kowane irin kuma tunani awa daya nasa ya fi shekara 70 na ibada, kamar yadda za ruwayi da yawa. za mu fada can sadaukantarwa. Sadaukantarwa yana da muhimmanci, ba don sadaukantarwa manzon Allah ba da musulmin farko da suka imani da shi, musulmi na gari, tare da walhalin da suka fuskanta da yawan munafukai a cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi da suka so rusa kiransa tun wancan lokaci, da yawan wahalhalu da yawan takunkumi daga duniyar kafirci daban-daban tun da Quraysh, Rum da Farisa. Ba don sadaukantarwa ba da sun kasance sun ji tsoro, to da wannan addini bai zo mana ba. Ba don sadaukantarwa ba don kuma shaja'a da ƙarfi na annabawa ba, wanda yake tare taimakon ubangiji da suka nema akan nisantar sabo, da ba samu wannan kamala ba. Mu duba mu ga annabi Yusuf, mace mafi kyau daga cikin matan duniya, masu kyau a duniya, da sarauta da mulki da dukiya, zinare, azurfa, diamond, kanshi, duk wani abu da mulki, amma ta neme shi amma ya gudu. Wanda da ya sakiya wannan sabon da an shafe sunansa daga cikin annaba, ba kai annaba ba, da ya zamanto cikin shaitanu na ƙarshe a duniya, mafi azaba, domin babba idan ya sako ƙasa to tasa azaba ta kan fita kowanne muni. Amma suka daure, suka ki sabo, suka abin nan. Sau da haka daure kala-kala ne. Shugaban ƙasa ya daure akan tsanani da wahala domin ci gaban ƙasa, dole sai ya kutsa wannan wahala din. Minista ne ko mataimaki ko gwamna ko mawaye ko shugaban yanki, principal, headmaster, shugaban makaranta, kowane iri ne, din da sauransu, kowane irin bangare na ilimi sai ya daure. Uba da uwa sai sun daure tsakaninsu, sai sun daure, sannan sai sun daure tsakanin 'ya'yansu. So da kowanne sai ya daure zai kiyaye kyawun halaye. Mabuta tattalin arziki, mabuta kamfanoni, mabuta abubuwa daban-daban sai sun daure. Masu sana'a a kasuwa ne, a hanya ne, sai sun daure. Kowanne sai ya daure da kyawun halaye domin samun kamala wajen ubangiji, kuma kowanne idan ya daure zai sami abin nan. Imam Sadiq, halifan manzon Allah na 6 daga cikin halifofinsa da ya wasiya da su, wanda suka wajibi a bisu, ya kawo wannan cewa mu muna son inna lunuhibbu man kana aqilan, mu muna son wanda ya kasance mai hankali, mutum da da'ima yana sa tunani a wajen abubuwan da yake, baya wasi, baya kokonto, yana da yakini, ya san ubangijinsa, ya san rayuwarsa, ya zama rahama ga kansa, rahama ga al'ummarsa in shugaba ne, rahama ga ma'aikatansa in kamfani ne, rahama ga al'umma in kasuwa ne, shin mai sai ne ko mai sayarwa, rahama ga 'ya'yansa, rahama ga matarsa, rahama ga mijinta, rahama ga yaranta, rahama ga abokansa da ƙawayenta, rahama ga ƙawayenta, rahama ga abokansa, rahama ga yan uwansa, rahama ga yan uwanta, rahama ga mijinta, rahama ga iyayen mijinta, rahama ga iyayenta, da sauransu da ba zai kirgo ba. Kowanne ya zamanto mai hankali, mai tunani a kowane janibi, ya ga ya tafi daidai. Komai yake yi tunani, ya sa hankali. Kamar yadda muka yi magana, ba mahaukaci irin wanda yake nema ya fito rediyo ya haɗa gaba tsakanin musulmi. A wannan yanayin har an samu wani mahaukaci, don wannan ba, wato ina mamakin ma yadda ake kiran irin wannan malamai. Mahaukaci ya shiga gidan rediyo yana neman cinna wutar gaba tsakanin masabobi. Yana da kyau a fara cinnawa da gidansa tukun in yana da wannan magana. Kullum magana, kullum idan irin wannan la'anannen mutumin in yana magana, kullum maganarsa cusa gaba tsakanin musulmi, kullum. 2004 na san shi ya taɓa yin wata lacca a rijiyar zaki, an kira ni ma ban je ba lokacin. Aka ce ai ya zo yana ta zage-zage, yana ta abin nan, yana ta zagin abin nan, abin takeici, ta zage-zagen musulmi. Mazhaba kaza kaza, mazhaba kaza kaza, mazhaba kaza. Abin takeici wannan yana da awawa shi dan Tanzania ne, shine abin mamaki fa.
babban abin mamaki kenan. Wai yana da awar wai yana bin shi tijjani, yana da awar bin mazhaba, yana bin ɗarika tijjaniya, yana da awar yana tara waliyan Allah, amma kullum yana gaba da makiyansu na ƙarshe, masoyansu na ƙarshe. Kullum ba shi da maki sai wanda yake son su, wanda yake cewa shi su zai bi. Nan ban da la'anan ne hasararre, me amfanin shi? Ya hasarar duniya da lahira. So da haka Imam Sadiq yake cewa mai hankali, mutum mai hankali muke nema, ba wawa ba, fasiki, jahili, wanda yake mai tsanin sabo, mai fahimta, malami masani ma'ana a duk abin da yake fagen da yake, ko a tattalin arziki ne sama ya san tattalin arziki, in a fikiyo ne yake aiki ya zama ya san fikiyo, in a tafi da wani abu ne yake tafiyar kamar kamfani ya zama ya tafi, wannan zai iya zama faƙi ya zama duk da wannan ma'ana, ba sai kawai malamin addini ba. In a likitanci ne zaman to ya kore a likitancinsa. Mai haƙuri shine wanda abubuwan da mutane suke masa yana haƙuri. Mudariyan wanda yake ya iya mu'amala da mutane, kowa zai zo ya karbe shi, kowa. Mai juriya wannan shine juriyar wahalhalu, mai yawan gaskiya, ba zai ci amana ba zai karya ba zai saba alkawari ba. Wafiyan mai cikawa, duk abin da ya dauka zai cika. Ku sani Ubangiji ya keɓanci annaba da manya-manyan halaye na gari, wanda duk ya same su ya gode Ubangiji. Wanda ba shi da waɗannan kyawun halaye ya nemi ƙasƙantar da kai ga Ubangiji, ya nemi Allah ya bashi. Mutum nawa ne suke wa kansu hisabi, ya ɗauko halaye kyawawa kamar 70 ya baje, ya ɗauko munanan halaye guda 70 ya baje, kowa ya kansu timetable. Ka rubuta duk munanan halaye wajen 300 da wani abu, ka rubuta kyawun halaye wajen 300 da wani abu, ka sa su a gabanka. Kullum ka duba timetable kana gani me kake, aina kake da rauni, a hankali ne baka da shi ko kuwa? In baka da hankali sai kai tunani ka samu hankali. Da yawa mutane suna yawo, shi yasa an ga wani mahaukaci an kewaye shi, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi zai wuce tambaya wani ne wannan, aka ce mahaukaci ne. Mahaukaci yace wannan Allah ya jarrabe shi ne, ba mahaukaci ne, wanda aka jarraba ne. Mutane sun ɗauka mahaukaci shine wanda mutane suna gani da hankali amma ba shi da hankali, shine mahaukaci. Wanda shine hakikanin mahaukaci. Kamar wannan da an ɗauka mai hankali an ba shi gidan rediyo an sa cikin kwamiti ya magana, amma ya zo yana magana yana neman cusa fitina tsakanin musulmi. Wannan shine ainihin mahaukaci, ainihin kidahumi, ainihin shashasha. Irin wannan shine mahaukaci. So da haka mahaukaci shine wanda za a gani kamar yana da hankali amma da yayi magana ba komai sai azaba ga al'ummar musulmi, raba kan al'ummar musulmi, neman dawo da ita baya, neman rushe-rushe, neman fadace-fadace, amma da sunan malami. Wannan shine babban mahaukaci. Kuma babban takaici an dauka mai hankali sai a bashi rediyo ta magana, ta cusa gaba tsakanin musulmi, ta kinsa gaba tsakanin musulmi, aikinsa kenan. Wannan shine babban mahaukaci. So da haka su ba sa son mahaukaci a cikin tafiyarsu. Da gaske ne Allah ya haramta wani masan ahlul bait, ya haramta masa son mabiyansu, saboda ba shi da wani amfani, mahaukaci ne, ba shi da wani sakamako sai mummunan bala'i, sai taɓewa duniya da lahira. Da gaske Allah ya haramta wasu daɗin imani, ya taba Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, ya rufe ba ma za su gane ba sam, saboda ba sa son su gane, saboda san rai ba sa son su gane, kuma ko da sun ga gaskiya sai su kauce mata. To saboda haka wanda yake da wannan hali sai Allah ya yanke zuciyarsa. Inda sun nemi shirya kamar yadda Allah yake cewa da Allah ya shirya da su, amma da yawa sun sani. Kada mu ɗauka da yawa irin wannan mutanen da muke wannan mahaukatan ba sani ba, a sun sani. Wannan mahaukacin da yake wannan magana ya sani, ya san abin da yake cewa sosai ya sani, amma saboda me? Saboda yana da wata manufa, yana da gaba da ahlul bait, yana gaba da masoyansu. Zai ce maka yana son ahlul bait amma ƙarya yake, ba zai yadda ya bi su ba ko kaɗan, kuma yana yaban makiyansu, kuma duk inda ya ga makiyansu zai bi shi, kuma duk inda ya ga masoyansu zai gaba da shi. Wannan me alama ƙiyayya da su ce. Kuma alhamdulillah duk wanda ka ga yana gaba da ahlul bait alama ce ta cewa akwai matsala a tsatson da aka same shi. Na'am, ba dole bane in an samu mutum ta mummunan tsatso ya gaba da su, zai iya an same shi ta mummunan tsatso ya gaba da su, amma in dai ka ga yana gaba da su to alama ce kuma ta
mummunan tsatso akasin baya juya a ce duk wanda yake ba daga tsatso mai kyau baya gaba da su a akwai wanda yake ya fito daga tsatso ba mai kyau ba amma yana son su yana biya gare su Allah ya mishi laifi saboda yana son gaskiya saboda wancan zunubin ba nasa bane ba laifin sa bane amma in dai kaga mutum yana gaba da masoya ahlul bait kuma gaba ta yana sane to tabbas a bincike uwarsa ƙa'ida ce wannan saboda haka daga inda akwai inda ta je ta samu shi saboda haka akwai an tambaye ma misali game da su ya faɗi su suna da yawa kamar yaƙini wadatar zuci juriya godiya haƙuri kunya kyauta jarumtaka kishi mutum ya zama yana da kishi biyayya gaskiyar magana bayar da amana wannan duk suna cikin halayen annabawa juriya haƙuri godiya ba su taɓa yin butulci ba za su gode ubangiji su gode kuma duk wanda ya musu alheri wadatar zuci kyauta ba ka taɓa samun su masu ruwa ba sam ruwa aiki ne na shaidani aiki na jahili aiki ne wanda bai san ubangiji ba in ka ga mutum marwaci ka tabbatar da bai san ubangiji ba shi yasa yake ruwa to da irin wannan su da haka akwai halaye da yawa amma tsoro ba maki ba za mu iya kawo magana kan shi ba sosai sakamakon gabatar lokaci a jarumtaka shine wannan ya zama ya jajirce ya dage akan gaskiya a zage shi amma ya dage kyam akan gaskiya yawwa yana son manzon Allah yana son wasiyar manzon Allah ya rike Qur'ani kam ya rike a halin gidan manzon Allah kam a wasiyar manzon Allah ya rike ta kam yana bi sau da kafa amma ana gaba da shi makiyan suna gaba da shi suna zagi suna sharri suna kage kullum yanzu misali wannan daga cikin wasu bangarori na tijjaniya barin ba da misali da wannan ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wa kaga yana danganta kansa ga tijjaniya da bin Sheikh Ibrahim Kaula amma yan tijjaniya suka ce sam baya cikin aqidar su baya tare da su kuma shikenan ta tafi amma irin wannan shaidani irin wannan tsinannen mutum da sunan malami ya ɗauko abin da gullatawa wanda shi'a ma suka yake su ahlul bait suka yake su na miyagun aƙidu da suka zo da su wanda su da kansa shi'an suka yake su da kansu ahlul bait suka yake su amma yana cewa wannan shine shi'anci saboda tsabar sharri kuma da yawansu abu mamaki gwamnatocin abbasa suka yi su domin su ɓata sunan shi'a sai zo sai su ce su ne wane wakilin wane ya ce kaza sai ya faɗi imam sadiq kare akwai wanda imam al-hadi ɗaya daga cikin imamai in ba manta ba imam al-hadi yake cewa zai lamunce min kawo kansa in lamunce min shiga aljanna a cikin su wanda yake da'awar bin sa ya je yana bashi da'awar annabta da sauransu ya ce wa zai kawo min kansa in lamunce masa aljanna to irin wannan mun ga gashi a tarihi yanzu ya faru muna rayu wani ya zo ya soki manzo yana cikin tijjaniya sun zo sun ce sam baya cikin su ba aqidar su bace kuma shikenan tawarware laifinsa ne amma ba za ka ɗauko tarihi ba wasu mutane wanda suka zo suka yi da sunan shi'a abbasa suka yi su security yan leƙin asiri domin su ɓata sunan shi'anci suka zo suka faɗi manganu sannan kuma su kan shi'an su suka yaƙe su ma ƙarewa da kenan hatta da marubutan suna gaba ɗaya sun rubuta shi'a su suka yaƙe gullat ɗin cikinsu suka yi ƙoƙari sa ga sun kawar da abin da suke yi amma ka zo shi ma sai ka ce shi'anci wannan rashin adalci har ina kai wa kanka adalci so da haka ba kuma bane shi an ci sai bin wasiyar manzon Allah littafin Allah da ahlul bait da ya bari ba kuma bane sai san su shikenan in kana son wayannan to sunan ka dan shi'a ko ka kira kanka sunna ko ma me kake yi matuka kana son manzon Allah kana bin wasiyar su Qur'ani da ahlul bait to sunan ka shi'a shikenan shine shi'anci ba na ba yaushe zagi ya taɓa zama addini a yaushe ka taɓa ganin addinin wasu ya zama zagi a ina aka taɓa yin haka so da haka Allah ya kiyashe mu daga ɓacewar basira da fasikanci da neman sharri ga musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.